inda a ce tun asali addinin musulunci addini ne na fada da tashin hankali da neman rigima, da kafin a ce iqra sai a ce uqtul, amma sai aka ce iqra bismi rabbikal ladhi khalaq khalaqal insana min alaq iqra wa rabbukal akram alladhi 'allama bil qalam 'allama al insana ma lam ya'lam, wanda aka ce farkon wahayin sa shine karatu. Ina fada a cikin wannan, ina tashin hankali a cikin wannan. Kafin a ce yi sallah da sai a ce yi kisa, kafin a ce yi azumi da sai a ce yi kisa, kafin a ce yi da'a ga mahaifa da sai a ce yi kisa, amma duk sai da aka shar'anta waɗancan ababe gaba ɗayan su kafin maganar shar'anta jihadi ta zo don a kare daula ta musulunci din, a kare alfarmata. In kafirai sun ce a to dan me aka ce kuma su yi yaƙi, a to dan me Rasha da Amerika suka mallaki makamin nukiliya, su su mallaka kuma su haramta wani mallaka, dan me daular Fashawa ta mallaki makami, dan me Roma suka mallaki makami, dan me daular Habasha ta mallaki makami, dan me sarakuna a gargajiyar kasashen mu suka mallaki makami, dan me kowane tsohon gari kaje sai ga tsohuwar ganuwa da ta zagaye garin. Saboda in baka tanadi naka ba sai a rena ka, sai a taka ka. To musulunci sai ce ku tanadi naku dan kar a rena ku, dan kar a taka ku. Ina fata an fahimta. Wato waɗannan bayanai domin dukkan wanda ya ji ayoyin da aka karanta na jihadi ko bai san waɗansu ɓangarori na musulunci ba, na sallah, na azumi, na zakka, na sadaka, na kyautayi, na sada zumunci da waɗansu al'amuran, sai ya ɗauka wannan shi kaɗai na abin da ke cikin musulunci. Sannan wanda ya jahilci musulunci, masu adawa da musulunci sai su ɗauko irin wannan ayoyin kawai su fassara mishi, su ƙyale sauran ayoyi na rahama da tausayi da jin ƙai da sada zumunci. To amma kuma ga ƙa'ida, ba ka iya fahimtar abu in ka ɗauki ɓangare ɗaya, sai ka ɗauki dukkan ɓangarorinsa. Wanda yake son ya fahimci musulunci sai dai ɗauke shi kacokan ɗinsa dukkan ɓangarorinsa. Ko da addinin Kiristanci ka ɗauka, sai ka ɗauki wata gaɓa, wata aya ɗaya a cikin Bible, sai ka hukunta shi da wannan ayar ɗaya, to kenan ka yi wa addinin zalunci. Ko da addinin Yahudanci ka ɗauka, sai ka ɗauki wani ɓangare a cikin littafin ka hukunta, to ka zalunci addinin. Amma ka ɗauki kowane ɓangare, sannan sai ka fita da sakamakon ƙarshe. To ka ɗauki musulunci gaba ɗayansa, sannan ka fitar da sakamakon ƙarshe. Addinin musulunci ba addinin ta'addanci bane ba. Jihadi sunansa jihadi, kuma jihadi an shar'anta shi don a rayu.